Alaikum warahmatullah. Kamar yadda na ce zan nuna yadda ake yin farming a cikin akwai waɗanda suka jona waɗanda suka yi rijista da link ɗin da na turo na farming. Yanzu zan nuna asalin yadda ake yi. Zan shiga cikin group na inda ake turo link ɗin da kowa za ka je Twitter kai posting ne. Idan kai posting ɗin sai ka ɗauko link ɗinka na wannan posting ɗin sai ka zo cikin group sai ka saka. So wannan su ne links ɗin da aka sassako. Su ne links ɗin kowa na posting ɗin da ya yi. Saboda haka engagement ɗin yadda ake yin shi shine za ka zaɓi link. Misali ga wani link nan shine ban yi ba. Zan ɗauke shi zan clicking ɗinsa automatic zai kai ni Twitter. Abinda zan yi in na zo Twitter kaɗai. Okay sorry wannan na yi shi. Bari in yi mishi alamar na yi shi. So ga wani bari mu ga wannan ban yi ba. So wannan ban yi shi ba. Zai kawo ka Twitter ga asalin sunan mai posting ɗin, ga abubuwan da ya posting. Wannan duk abin da ake cewa tagging shine tagging. Wannan shine kamar identity na su waɗannan site ɗin da kake musu promoting kake engaging. Wannan haka ake kira ka sa $sign sai ka sa wannan sunan abin da kake farming ɗinsa. Kowanne akwai sunansa akwai kuma abin da suka bada cewa shi za ka ringa tagging. Haka ake tagging. Wannan shine haka ake tagging. So gashi nan wannan shi duk yana yin waɗannan kenan ko yana yin wasu daga ciki. Shine yayi tagging ɗinsu. So sai ya ɗan yi rubutu, wani ma baya rubutu haka sai ya ɗan yi rubutu ya tagging ya posting. So abin da za ka yi kai in ka zo abin da ake cewa engagement. Su yanzu waɗannan sun ga posting ɗinsa kuma sannan kai ma in ka yi rijista da su gaba ɗaya idan ka zo nan ƙasa wajen like ɗinnan da retweet da comment duk abin da ka yi yanzu in ka zo sai ka danna like. Misali mun danna like sai mu danna wannan retweet ɗin. Za mu danna shine repost sai mu taɓa repost sai mu click repost. Yanzu mun yi duk wanda kake yi a ciki idan za su automatic za su yi detecting cewa ka yi liking wannan tweet ɗin nasa ka yi reposting. Sannan kuma abin da ake cewa quote. Akwai abin da ake cewa quote. Za ka taɓa nan ɗin dai in ka taɓa shi sai ka zo ga quote nan sai ka taɓa quote. So a quoting ɗin abin da za ka yi kai ma sai ka kwafo sunan duk waɗanda kake yi kamar yadda ya yi posting ɗin can. Kai ma za ka yi posting irin nasa da duk waɗanda kake yi iri ɗaya yanda ya yi haka za ka yi. Amma ka canza rubutu ka sa dai abin da kai kake so. Misali na rubutu da za ka yi amma ka tabbata ka kira duk waɗanda kake yi kamar yadda shi ma ya kira. So yanzu kana zuwa nan sai ka danne dama ka riga ka kwafe su waɗanda kake yi. Kwafin su za ka yi normally sai ka paste. Gashi misali ce duk nima ina yin waɗannan. So ina gamawa zan zo na danna repost. Ina gama zan danna repost. To automatic na yi reposting gashi an kirga ya zama 25. Sai comment ga wajen comment nan. Ko ka danna a nan ko ka danna a nan. Ni dai a nan na zaɓa in danna sai ka ƙara dannewa. Sai ka ƙara paste. Sai ka zo ka ce reply. Shikenan ka gama da wannan. Shikenan wannan shine ake engagement. Ka gama da shi automatic. Kawai sai ka koma ka danna back ka koma Telegram ko kuma channel ɗin da kuke yi. Sai ka yi mishi alama misali tunda ni ina mishi alama cewa na riga na yi. Shikenan sai ka tafi next. Kana tafiya next zai ƙara kawo ka ya ƙara buɗe ma. Idan ba ka yi following ɗin mutum ba ka yi following ɗinsa shi ma ya following ɗinka back. An fahimta? Ka following sai ka zo like retweet shine repost. Sai me sai quoting sai ka danna quote sai ka danne sai ka zuba abubuwan da kake yi sai ka taɓa repost. Shikenan sai ka zo nan wajen comment sai nan ma ka danne sai ka zuba su sai ka ce reply. Wannan shine engagement. Su waɗannan abubuwan su waɗannan sites ɗin dukansu suna tracking wannan activities ɗin naka. Automatic za ka je cikin profile ɗinka ka ga points ɗinka suna ƙaruwa. Wannan shine yadda ake engagement a takaice.